Yawwa. Dama abin da yasa na ce maka mu zo kofar gidan nan shine. Kaga dai maganan Allah. Yarinyar nan aurenta nake so. Har kayana na tura a gidansu. An riga an yi magana an gama. Ni ba san daga ina ka bullo ba ka zo ka shiga cikin al'amarin nan. Ka zo ka yi kane yarinya ka rikita min ita. To yanzu me kake so a yi? Yanzu ni abin da nake so a yi shine gaskiya. Ka gane abin da nake so shine yarinyar nan ka haƙura ka ban man ita. Dama ni ka iske da ita. Kawai ka shigo ne ni ban san me ta gani ba a jikinka wallahi sai tana so. Ka gane to yanzu ko nawa kake so ni zan baka. Ko nawa zaka bani? Ko nawa zan baka akan ka rabu da ita. Yanzu abin da nake so ka yi shine ina so idan ta fito ka ci mata mutunci. Idan ka ci mata mutunci in zan samu ne ka haɗa mata da zagi. Ina so dai da za ka yi ka cire mata sanka a cikin zuciyarta. In dai na wannan an gama komai zaka ba. An gama komai ya ka ci kuɗinka. Allah ya an gizo ta. To amin yanzu ai yanzu za ta fito saboda na kira ta kafin yanzu. Jira zuwan ta. Ka gani kabba kafin nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa sannu. Na san za ki yi mamaki kin ganni tare da mutum ko? Haka ne. Ya je ya same ni a gida. Ni ban san me ya haɗa ku da shi ba. Ya zo yana ta wani zage-zage. Ke da ma kike mayaudariya mace amana. Zagi dai ta uwa ta uba. Ku dama ku mata ba ku gane mai son ku tsakani da Allah. Kin san ina son ki. Inda ba na son ki ba zan tura kayan aure na a gidanku. Amma duk baki gane ba kika zo kika biyu. To ga abin da dai yake faruwa. Ya zo sai zagin ki yake. Shi ne zai same ka ya ce maka baya so ne. Ba wai magana baya son ki ba zagin kin wa yake ta yi ma amma dai ai ga nan sai kai yanzu kai da malam da ka tara Allah. Ni yaushe muka yi haka da kai? Cewa yayi zai dauki kuɗi ya bani in zazzage ki in ci mutuncin ki in ci zarafin ki. Yaya zaka kalle ni ka ce in zage ta saboda me? Dan ka kai dan wani kayan baikon ka na banza da yohi zaka ce wai in zazzage masoyiyar tawa? Kai ni za ka yi wannan cin mutuncin? To. Mahala tsari da kai ka ruguza. Kin ma ji ko? A'a wani me? Malam dakata kar ka sake marin shi. Kana sake marin shi sai na rama mai. Oh shit! Bayan da ka kawo gidanmu ka zo ka turo a kwasan maka abinka na fasa. Alkur'an ba zan kwaso ba. Kai za ka rena wayo.